Assalamu alaikum guys. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka saba dukkanin sati muna kawo fina-finan da suka cancanta a ce ka kalla. Yau Sunday, yau muna fina-finai kusan kimanin guda 7 saboda yanayi ruwa zai iya sauka a koda yaushe ba sai na tsaya na kawo muku jerin fina-finan ba amma dukkaninsu fina-finai ne wanda Sun ya riga da ya wallafa su kuma suna ɗaya daga cikin fina-finan da ya saki akalla a cikin fim guda 20 guda 7 da first kenan wanda ina tabbatar cewa duk wanda ya kalla zai dawo ban labarin fina-finan musamman wani fim na Akshay Khanna da shi da Sunny Deol wanda suka fito a matsayin lauya. Labarin fim ne fantastic, dukkanin mai son irin labari na cakwakiya zai kalli wannan fim ɗin, tabbas zai ji daɗin kallon shi. Ni muku alƙawarin cewa tabbas za ku ji daɗin kallon shi. Ga dukkanin mai buƙata ina kalla a YouTube ne zai ga namba na a cikin bidiyon, kuma a TikTok ne ya duba profile zai ga namba na. Duk ma wani fim kake buƙata insha Allah in kai min magana ta WhatsApp ko Telegram zan amsa kuma sannan zan saurare ka in ji wane kala kake buƙata da kuma abin da aka biya wanda bai taka kara ya karya ba.